Sarauniya TV, tashar al'umma. Ki sake ni dillaliya, ki sake ni musasanta. Wallahi ba zan sake ki ba sai kin biya ni kuɗi na. To ya haƙuri ki sake ni. An jima Allah da dan samu kuɗin ki zan ba yaro ya kai miki. Ni na gaji da ƙaryen da kike min kullun. Kawai kuɗi na nike so kafin na sake ki. Da Allah sake ta ya zan shaƙe mata wuya haka. Kin san ba kya so a shaƙe mata wuya ta karɓi kuɗi na? Nawa ne to kuɗin naki? Au bata gaya miki daman ko kuɗi na nawa bane? Ita zaki tambaya. Umma, nawa ne kuɗinta? 270 ne. 270? Umma kin san halin matan nan kika ci bashin ta har 270 kin san cewa ba mutunci bane da ita? Wallahi tsautsayi ne. Ai gara ma da kika san cewa bani da haƙuri. Yanzu sai ku nemo hanyar da za ku je ku samu kuɗi na? Ku biya ni. Ki haƙuri. Zan baki kuɗin ki dan Allah dan Annabi ki sake ta. Ta yaya ma kike tunanin cewa zan yarda da ke har ki biya ni kuɗi na? Idan na saka miki time zan baki kuɗin ki, ban baki ba duk matakin da kika ga dama ki dauka. Zancen banza kenan. Ai na dauka zaki zuce ne ki shiga cikin ɗaki ma ki kirgo min kuɗi na. Dillaliya. Tun ɗazu muke tsaye. Wallahi na gaji. Gara ma in bai bara ki sake ni ba mu zauna sai ki ci gaba da riƙe. Shikenan haka ma na fi so. Idan kika gaji da tsayuwan sai ki shiga ɗaki ki kirgo min kuɗi na. Ina zuwa. Allah ba mu koyi gare. Yanzu ka ga Alhaji. Ina jin ki warke. Kuɗin DJ 350. Kuɗin DJ ko? To. Sannan za mu ba wa MC 200,000. Sannan kuma kanofi ɗin da za mu kama da sauran kujerun da za a saka shi kuma 500,000. Sannan akwai kek. Lissafin yana tafiya daidai yadda nake so. Kuma kek na gani na faɗa ka san za a yi wa iyalinka ko? Yawwa! Sannan kuma akwai riguna da zan raba wa ƙawayena. A'a, ai biki sani ba. Daman da abin da za mu yi a tsarin nan na birthday ɗinki, ai so nake a bambance zare da ababa. Sannan Alhaji lissafin ga abincin da za a ci a wajen. Duka dai in aka haɗa lissafin ba zai fi miliyan 1,550 ba. Taimaka min ɗaga wannan tana da muhimmanci. Dan Allah ki taimaka min. Ina. Haba Alhaji. Saura kaɗan fa mu gama lissafin nan. Ka yi haƙuri mana idan ka sallame ni ba sai ka je ka ci gaba da wayanka ba? Ba za ki gane ba. Wannan cinikin filin nan ne fa da muke fa. Wannan cinikin fa yana da muhimmanci. Ki taimaka ni ɗaga wannan da sai mu ɗora. Allah ba mu koyi. Ya malam ina jin ka. Wane ne malam kuma? Ni ce fa. Ina sani wallahi ina sani. Abin da yasa kika ji na ce malam. Yan leƙen asirin ƙasa ne suna nan sun yi bakan. Sun bazo kunnuwa suna so su ji me za a yi. Wallahi akwai matsala. Daman na sani. Daman na san ba za ki kira wani ba sai wata matsala ta taso. Na san da wannan. Kuɗi nake so. Nawa kike so? Faɗa min su da gaggawa. Faɗi da gaggawa. 300,000. Ba matsala ki zo mu haɗin baki. Haba Alhaji. Sai ka wahalar da ni tukunna za ka bani kuɗi? Kai min transfer mana. Haba Shakira. Me zai hana mu haɗin baki? Yaushe rabon mu da mu haɗi da ke? Ai mu haɗi da ni da ke ga wuri ga waina. Baki ɗauki kuɗin nan baki. Hannu da hannu. Ok to, ga nan zuwa, amma ina zama. A'a, a inda muka saba haɗuwa mana. Ai kawai a hotel ɗin nan nawa. Nan za mu haɗi da ke. To shikenan, zan zo nan da minti 30. To Allah ya kaki lafiya. Sai na zo kenan. Amin sai na zo. Karambata Allah ba mu koyi gare ya waye kunci zai yayi mai kudi ya waye. Wato abin nan yana ba mamaki a ce wai mutane tsabar mutane sun mai da ɗan kasuwa bai san me yake ba. Sai a zo a yi maka tallan filin da bai fi naira miliyan 1 ba sai a ce ma miliyan 5. Kurin mu ba an gani ake ma ba mu san darajar dukiya ba. Ni dai kaga Alhaji dan Allah yanzu mu gama lissafin nan saboda so nake yau idan ka bani kuɗin nan kowa zan tura mishi kuɗin shi in huta. Kinga ni fita zan yi maganar lissafin nan ki zauna ki gama lissafin ki da abin da ya dace ni kuma zan tura miki. Kai alƙawari. Zan miki ƙarya ne? Ai na gani da ke kin san ba magana ƙarya.
ki lissafa kawai zan tura miki. Karambata, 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 karambata. To ina kudin nan kwai ke? Ina kudin nan, ina miliyan 30 din nan kwatake? Sale kwarai kwa Sale ba Karambata miliyan 30 din nan. To amma dakin nan dai waye shigo dakin nan? Hai Sale ne Sale na turo Sale ne. Ina Sale ne. Sale ya sace min kudade na. Sale ya tuce ni. Sale barawo ne. Wallahi tallahi Sale barawo. Ha? Kai Sale. Sale barawo ne. Sale barawo ne na gaske. Sale bai kama da barawo ba. Ina Sale barawo. Karambata Allah ba mu maboye. Sale ya ci amana ta. Assalamu alaikum. Sale ya budar min da kudi na. Sale ya budar min da kudi na. Alhaji me yake faruwa, me kake cewa? Sale wanda yake a nan gidan yake mana wanki da guga yau yayi mini wankin kyalli naira miliyan 30 wanke ni kuma ya tsere. Allah dai ya sa kuɗin da Sale ya ɗauka ba a cikin su zaka bani miliyan 1.5 na ba. Ya kike irin wannan maganar? Amma ke dai baki da imani wallahi kuma baki san ma me kike ba. Yaya ina maganar naira miliyan 30 har kine mun maganar naira miliyan 1.500. To kar ki kare wannan magana. Haba Alhaji kuɗin nan fa kana da su, kana da kuɗin nan. Yau idan Sale ya ɗau miliyan 30 ɗin nan kana da wani kuɗi, ni kuma idan baka bani miliyan 1.5 nan ba ina kake so in sa kaina, wajen waye zan je in tambaya ya bani? To wallahi ba tsaya ki ji, bari ki ji shawarar da zan baki. Kar ki kuskura ki ƙara furta irin wannan zancen har sai ranar da aka kamo Sale ya kawo kuɗi na naira miliyan 30 ya bani. Ya kike irin wannan magana kamar baki da imani. Biki san darajar kuɗi ba. Ke biki san miliyan 30 ba, wallahi tallahi. Ba ni guri da Allah. Ba ni. Akwai wannan yaron sai Allah ya tsine masa albarka. Wallahi idan na taba tunanin yaron nan farawo ne Allah ya tsine mun albarka. Sale Allah ya tsine maka albarka wallahi. Sale. Amma idan da gaske Sale ya ɗau kuɗin nan, Sale ka cuce ni. Miliyan 1.5 na Sale ka cuce ni. Allah. Sale. Alhaji sai fa samu famfo daga nan in ja igiya ko waje nan kawai in bude gurin wanke motoci. Magaji. Alhajin Allah. Ina Sale. Ya ce min ka aike shi yanzu na yi fita da jaka hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kwashe min kuɗaɗe na naira miliyan 30. Miliyan 30? Miliyan 30. Sale ya ebe min ya tsere min da su. To yanzu kaga yan sanda. Bari ka jin gaya ma duk inda Sale yake a doron duniya sai kun kwakwalo min shi. To Alhaji yan sanda ya kamata a samu saboda Sale yanda ya rungu miliyan 30 ban ma sani ba ko ya sai harbi ruga. Bari ka jin gaya ma duk inda wani jami'in tsaro zan nemo shi wajen kwakwalo Sale za a kwakwalo shi amma kuma dole sai kun sa hannu. To haka ya kamata. Na gaya maka Magaji duk inda Sale yake kuma fa aikin ku ne. Dole sai kun nemo mu. Ne fa nan ba Sale ba fa. Ina gaya ma. Na nuna maka duk inda Sale yake. Na rantse maka da Allah. Idan ba sai na dauko barandami. Ni ne Sale? Magaji fa sunana. Matsalar kuɗi kenan mutum ya tara kuɗi ƙaramin mai kuɗi. Da Allah mu ne ya haukace. Ka tara kuɗi ba sadaka ba zakka. Dole an cuce ka kaji zaka yi wani gurin a gudi. Ni da kona Allah annabi ma ba dai an jima an samu tambaya albashi na kan ja miliyan 30 din hadda albashi na idan. A'a ni na gaya ma. Yaro ne ta kan harkar filaye. Wannan shine ka'ida da kuma tsari na ci gaban kasuwanci. Karambata. Za mu magana gobe da safe ko kuma zuwa magarba za mu magana da kai. Zan kirawo ka. Uwar gida sarautar mata.
ke ce uwar gida kuma ke ce sarautar gidan nan, daga kanki ba daɗi ba ƙari. Ni ba wani daɗin baki da za ka yi min. Tun ɗazu nake jira ka dawo kuma ka sani amma ka je kai saman ka ƙi dawowa da wuri. To amma uwar gida sarautar mata daga kanki ba daɗi ba ƙari. Ai kin fi kowa sanin wannan satin na tsinci kaina ne cikin kwamitin. Al'amura ne da sabgogi suka yi min yawa a kaina. Ya kamata ki min uzuri. To amma idan ka gama da tasu tsabgan ba sai ka zo ka ji da tawa ba? Yanzu na dawo gare ki. Ya aka ya za a yi? Yawwa, kaga yanzu haurawa sama zan yi, zan ɗauko fefa da biro mu zana duk abubuwan da nake da bukata. Ya kike irin wannan? Yanzu tsakaninki da Allah Hajiya Hajjaji Makatin maganar birthday din nan ba ki yin hakuri a kyale maganar birthday din nan? Haba Alhaji, kai ma fa ka san duk shekara sai na yi birthday din nan. Wannan shekarar ma dole zan yi birthday. To shikenan. Amma ni da kin butata ba. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki saki fuskar ki da walwala da fara'a cikin nishadi. Gaskiya Alhaji ne ba zan saki fuskata ba har sai na ji saukan Alhaji a cikin wayana. Auke ba za ki fara ba sai kin ji kuɗi sun dira kenan. Ba na akawun ɗinki. Yanzu nan za ki ji na juga miki wannan kuɗi. Karambata, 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 gari ya waye. Kunci zai yayi mai kudi ya waye karamba. A'a, yau an tuna da ni kenan. Haba, ni akwai ranar da zan manta da ke ne. Akwai ranar da baka tunawa da ni mana, har guduna ma kake. Waye zai guji babbar yarinya kamar ki? Ranar da nace ka kawo min kayan ti, ba kashe wayar ka kai ba saboda ka dauke ni yar iska? Wallahi ba haka bane ba. Tun daga ranar wayar daukewa ta yi, yau kwanan ta 4 wajen mai gyara. Sai yau din nan na samu na karɓo waya. Ta ya za in kashe miki waya? Amma da ka sake kunna wayar me yasa baka neme ni ba? Kwanan ta 4 ba na ce miki a wajen mai gyara. Jiya nan na samu na karɓo. Kai dai dan karanta ne wallahi. To ki hakuri yanzu ya yake so ai ya za a yi? Wallahi shawarma nake so in ci. Shawarma? Ko ban kai matsayin da zaka siyo ka kawo min bane? Na, ai matsayin ki ya wuce haka Shakira. In dai dan shawarma ce zan kawo miki. Awa nawa kake so in baka? Idan baka dawo ba sai in kira wani ya zo ya kawo mu. Kar ki kira kowa. In dai dan shawarma ce ki bani daga nan zuwa anjima. Zan kawo miki shawarma amma dan Allah kar ki kira kowa. Ai ba na so in ga kira mu'amala da wani ma. Idan ka kai dare baka kawo min ba, ko sauraron ka ba zan yi ba kuma na rabu da kai kenan har abada. To ki kwantar da hankalinki in dan wannan ne. Yau din nan sai na nuna miki asalin soyayyar da nake miki. To ina jiran ka. Shakira. Da alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. Dole ma duk inda zan nemo kudi sai na nemo na burgiya. Shaidanin Dan da wallahi da rake ba ci kudi amina duniya, kudi amina duniya. Jummala, ya naga kin shigo ba komai a hannunki. Bai ka miki komai bane? Haba umma, bai fa tafi ba fa, amma kina kira na da wannan suna. Ai iya jire na ne zai yi. Wasanabi, to na ki kiran ki da sunan da kike so. Tambayan ki nake yi. Me kika samu? Ni ban samu komai ba. Jummala, kamar ya baki samu komai ba. Haka kike so mu wuna a gidan nan ba mu ci komai ba? Karambata. Umma kyaure ne fa, ba fa wani bakon arziki bane ba. Ba kyaure ba, ko taga ne. Bai kamata ki bar shi ya tafi biki bumbar komai a hannunsa ba. Matsiyaci ne fa umma. Ba shi da ko sisi, ba shi da komai. Amma kin san matsiyaci ne, ba shi da ko sisi. Shine kike kula shi? Akwai amfanin da yake min ne, shi yasa nake kula shi. Amfanin me zai miki tunda ba shi da kuɗi? Ai, duk saurayin da ba shi da kuɗi ba shi da amfani. Ki yi haƙuri umma, na sa shi ya siyo min shawarma watakila zai da. To, ai gara ko shawarma din ne ma ya kawo mana, mu raba arne da makami. Karambata. Karambata. Ai gara ya kawo mana shawarma. Wallahi tun da ma marmarin shawarma tuntuni nake. Ai ko shawarma ne ma ai mun karba. Kai wannan akwai Sarauniya TV tashar al'umma.